rikicin duniya da mai rai akan yi shi, ba a yin shi da wanda baya nishi. Ina za ka haka dai, Mr. YBK? Zana je gurin aiki dan na faɗa mai ya ji. Take it easy, aiki fa, murya ka ba su ji, saurin maji. We have the social media, we are too powerful, dole ne su ji. Ka sanar da easy ke? Tabbas kafin na fito sai da shi ma ya ji. Yana kan hanya, shi da nomis ji. To mene za ka faɗa wa IG? Yaransa ba sa aiki daily, na them they trouble us. To, Day before yesterday, suka kama ni. Wai I'm a Yahoo boy, ni daban da ko CC. How can I be Yahoo boy without CC? Yau dole IG, sai ya ji ni. I have to say what I see. kai, I've been watching you, kana ta zagin mu. Abin ya wuce kanmu, ya koma kan IG. Boy, you are too mumu. Yau, ba mu barinka. Officer yau, bana tsoronka. Kana taɓa ni wallahi duk duniya sai ta ji. Oh no, duniyar yau ta ƙare, ba amana. Babu doka yau babu oda, masu kare doka yau su suke karya doka. Masu damara ne ya kamata ka ba amana. Amma shin wata rana ne za a samu wannan amanar? Dan kasa ya kasa samun wannan amsar. Mafi wasan Hausa we dey do, na reality we dey show, don a samu amsa. Waiting we dey want, na solution for the nation. Kai, ba mu tsayawa, za mu ta pushin har sai mun dace. Wanda ɗacin sai ya ba mu yanci, za mu ta yi ba mu yin fushi. Ka taɓa mu akan ƙasar mu za mu yo fushi.